shi ka da dosira ga sansar abun kauna mai farkon da mai da karshe wanda da shi ake amina mai yawan zunubai ne ni abuwa ya aurana tare samun sansa kaunarsa mahamudu masoyina gaskiya abun gaskatawa na mutum an biya ka san da ni ake tsira kaunar ka ce nake ma nan zani sa'aya ne abun gaskatawa mai hadisi ya yi wuta annabi amsa ya mai amsawa a halar sharifina cikin sulusi mai baiwa kowa makamun kare dangi tsoratar jingalawa gaskiya abun gaskatawa na mutum ne an biya ka san kan yakin tsira kaunar ka ce nake nima gaskiya abun gaskatawa na mutum ne an biya ka san kan yakin tsira kaunar ka ce nake nima